Kusa da online TV ga kafar wayar da al'umma. Masu kallonmu da sauraronmu barkamu da sake saduwa a cikin wannan shirin namu na kasuwa ta yau ma muna da babban bako kuma babban ɗan kasuwa ranka daɗe muna yi maka barka da zuwa fatan an zo lafiya to masha Allah za mu so mu ji da wa muke tare. Sunana Abdulrahman Ibrahim Shanunu, CEO na AI Shanunu Cleaning Services. To masha Allah babban bakonmu za mu so mu ji a kasuwa a wani bangare kake a kasuwa. Ni a kasuwa yana bangaren cleaning services, bangaren harkar tsafta asibitoci, muhalli da duk dai wani wuri da yake bukatar harkar tsafta haka. To masha Allah, dan kai dade za mu so mu ji ta yaya haka fara wannan kasuwar. Okay, so ni already akwai wani kamfani da ake cewa Beauty and Glory Services wanda yake harkar tsafta a asibitin Kashi Orthopedic Hospital. So tun 2015 an ɗauke ni a wannan kamfani a matsayin labor. So Allah ya taimake ni kuma bayan na samu experience ni ma sai ni tunanin ya kamata in buɗe nawa. To shine ni ma na fara tawa kasuwar daga 2020 to date, shekara 6 kenan. To masha Allah. Kuma kasuwa tana tafiya yadda ya kamata. Alhamdulillah sosai. To alhamdulillah. Za mu so mu ji yara nawa ne a ƙarƙashin ka wacce waɗanda kake gudanar da wannan kasuwa tare da su. Gaskiya at least yanzu mun kai wajen za mu iya kai kusan 100 yanzu haka wanda suke ƙarƙashi na mun kai kusan mu 100. So saboda abin ya rabu gida biyu, akwai waɗanda ake contract tsakaninmu da wasu organization kamar asibiti ko plaza wanda za ka ga mutum yana buƙatar a samu standard cleaners a kamfanin shi zai zo ku yi contract da shi. Wannan kaga magana ce ta kullum mutum zai je, wannan magana ne na aiki na kullum sannan kuma akwai wanda ake fita da su bangaren wanke gidaje wakilin ne wannan sai aiki ya samu kana da lambar mutane za ka kira su. Akwai kuma bangaren fumigation harkar feshin maganin kwari, akwai bangaren harkar wankin kujeru, to kowanne akwai haka da ma'aikatan gaskiya mun kusa mu 100 yanzu wanda muke yin aiki. To masha Allah, za mu so mu ji wani kalubale ka fuskanta daga lokacin da ka fara wannan kasuwa. Gaskiya babban kalubalen da na fuskanta shine lokacin da na fara wannan aiki akwai abokan aiki na wanda muke aiki da su a wannan kamfanin da na fara bada labari. To lokacin da mutum aka ce yana yunkurin ya gina kansa, to kowa akwai irin kalubalen da yake fuskanta. To ni kalubalen da na fuskanta shine waɗanda muke yin aiki a wurin suna ganin kamar yaron nan ya ɗauko da hanya wanda zai ci gaba, so wasu ba sa so. Sannan kuma bani da jari, so wannan rashin jarin ya bani wahala saboda baka da ko sisi ka ce zaka fara har a gida ana mamakin cewa to kai ta zaka yi baka da ko sisi. Na ce zan iya himma, wani zama aka kira ni aiki ma sai dai in karɓi kayan aiki bashi dan omo ne chemical sai na je na yi aikin sannan in zo na biya wayanda na karba. To in aka yi rashin sa kuma wanda aka yi aikin ya zo bai biya kuɗin ba ma kuma sai yanzu in talaba labi na fuskanci irin wannan kalubale. To insha Allah kamar yadda na fahimce ka kafin ka fara wannan kasuwa kana da ilimi akan harkar kasuwar ko? Za mu so mu ji ya matakin ilimin ka yake akan wannan bangaren. Gaskiya wancan irin aikin da muke shi a wannan wurin irin shara ne da mofin da za a zo a yi shara a yi mofin ya sha bamban da irin aiki na wankin gida. So saboda nan guri ne dama already a tsaftace ko za ku ci gaba da maintaining. Shi kuma wancan aiki ne wanda deep cleaning ne, za a zo a wanke guri ga fenti nan ga siminti tagogi zai an sauko da su ƙasa an wanke tsakankanin an share an yi waye ya sha bamban da irin aikin da muke. Mu wannan aikin da nake na yanzu gaskiya ba koya mun akai ba, himma ce kawai na tashi da ita. Akwai kamfanonin na kirena wanda dai nake duba online nake ganin yadda suke mu'amalolin su, ina ƙara samun experience. So da haka sai na ce to shikenan zan fara wannan abu tunda already na dan samu ilimi kaɗan 1% na ciki saboda wancan aikin da ne. To da na je na dinga browsing ina kallon yadda ake yin abubuwan ina gani sai na fara sanarwa. Sai aka ce to ai ya kamata a ce ka ko complimentary card ne ka daina sanarwa da baki, ya kamata a ce kai. Na ce to shikenan sai na fara yin complimentary card nake din tallata mutane irin masu fenti ya kamata abinda zai shafa harkar gida. Dan ce da Allah ya shi ni ma ina irin wanke gidaje da sauransu. To daga nan shine abin da yasa. So yanzu dai na fuskanta
mutum in ya gina gida yana buƙatar a yi masa cleaning gara zai iya neman ku kenan. Sosai da sosai. Yake na gane. To yanzu misali a bangaren da kuke da me wanda kake da shi a bangaren kasuwarka irin abubuwan da ake kilimi ne. Gaskiya muna da mashina saboda aikin ana yin shi kaso biyu, ana yin shi manual sannan kuma ana yin shi automatic wanda ake amfani da irin mashina ne da waye saboda zamani. Duka muna da injina na fumigating, muna da na cleaning, sannan kuma muna yin aiki ma manual. Ya danganta da inda za mu yi aikin da kuma ya muka sami yadda gurin yake. Wani gidan za ka je ka ko ta ba dole sai dai mu aiki manual. To boss mun iya manual kuma sannan mun iya yi da kayayyakin injina da sauransu. To masha Allah, wani hange kake wa kasuwarka a nan gaba? Gaskiya ina tunanin cewa daga nan zuwa wasu shekaru kamar yadda na yi browsing na gani cewa kamfanin cleaning services haka abin da ya shafi harkar muhalli za ta zama tana da kaso kusan, yanzu nake ga muna da kaso kusan 60, amma daga nan zuwa 2030 ne kamar yadda na gani za mu kai kusan kaso 95 ma, saboda abu ne wanda ya shafi dole sai an yi mu'amala da shi. Asibiti ba zai zauna ba lafiya ba tsafta ba, gida ba zai zauna ba tsafta ba, duk wani guri da ake mu'amalar mutane ba zai zauna ba tsafta ba, saboda an iya ɗaukar cututtuka wanda ta hanyar kilini ne ake iya magance wannan cututtuka da insha Allah. To masha Allah, so yanzu kenan da gida da asibiti da duk inda ya kamata in aka neme ku da za ku iya zuwa ƙwarai sosai ku yi aikin ku a kai. Sosai muna da office ɗin standard mun yi rijista kowace area wanda gwamnati take bukata kamar CAC haka mun yi tin mun yi menene duk muna da su. To masha Allah, banda wannan aikin da wannan kasuwar taku akwai wani kasuwanci da kake yi daban? Gaskiya shi kaɗai na duk a kai, shi kaɗai, saboda in na ce zan raba hankali na gida biyu to wannan ɗin ba zan samu irin yadda nake so ba. So amma idan ne wani ƙarfi sosai fiye da yadda nake da shi yanzu to sai in fara tunanin da kuma ya kamata ne additional akan abin da nake yi. Amma fa ka ce kana da aƙalla yara sama da 100 a ƙarshen ka. Sosai. To ai so tare za ka ga mutum ko bai kai irin wannan yaran ba yakan buɗe wasu ɓangarori ko da abin da bai shafi wannan kasuwa ta su ne zai iya buɗe wani ɓangare da wannan kasuwa. Kai a yi iyayen zai baka da wannan sha'awar kenan. Gaskiya ai farko kamar yadda na faɗa iya harkar kilini ne. To da na tashi zan yi abu na biyu sai na ga cewa in na tsallaka abin da bani da ilimi zan yi asara abin da nake da shi ne, sai na ce to bari in ɗauko abin da yake related to shi cleaning, sai na fara harkar fumigation, harkar feshin maganin kwari. Na je na sami ilimi a kai sai na zo ne attaching sai zama cleaning and fumigation. Then sannan kuma sai muka zo muka fara harkar chest cleaning. Ai da farko duk ba wayannan nake yi ba, amma this including gaba ɗaya dai ya dunkule harkar cleaning services ne. Ban shiga wani abu daban wanda bani da ilimi kuma wanda na san yana da tazara tsakaninsa da irin kasuwancin da nake ba, saboda ina gudun kar na zo na taɓarɓarta komai nan ban tsaya na ba shi muhimmanci ba, can kuma ya zama cewa abin bai yadda nake so ba. Masha Allah, kafin wannan ka taɓa yin wani aiki ne haka na gwamnati ko wani abin da ba? Gaskiya ban taɓa yin aikin gwamnati ba. Wannan da aikin da sai dai yanzu akwai wuraren da na gwamnati ne amma ana ɗauka na ne consulting na harkar cleaning service. Akwai wasu kamfanoni za a iya ba su contract wanda suke zuwa su haɗa alaƙa da ni su ɗauke ni in dinga consulting ma'aikatan su, ina koya musu yadda ake ayyuka haka. Har a gidan gwamnati yanzu haka ina supervision na irin wannan aikin na harkar cleaning services. Wato alhamdulillah. Kuma ba wani irin yanayin ilimi ba ne, amma yi matakin ilimin ka. Gaskiya ni diploma ne da ni. Diploma ne a bangaren lafiya ne? A ba bangaren lafiya ba ne. A bangaren ne kenan kake da diploma? A bangaren environmental ne. Duk da abin da ya shafi irin wannan wanda ya shafi harkar da tsaftan ne. To masha Allah, masu kallon mu da sauraron mu kamar yadda na sanar muku kuna tare da tashar Kusa da Online TV. Muna tare da babban bako wanda ya shafi harkar kasuwanci bangaren cleaning da sauransu. Don haka za mu ɗan je hutu na ɗan rabin lokaci domin mu dawo mu ɗora insha Allah. Kusa da Online TV na ce ba wasu tamkar ko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa maza da mata, muna gabatar muku da kamfanin SJ Madura Investment wanda ya shahara wajen sai da manya-manyan lesussuka kamar Swiss lace, Lufaya, Swiss da atamfofi kamar Cote d'Ivoire, embroidery da dai sauran atamfofi.
muna sai da materials da sauran kayayyaki na ado na maza da mata. Bayan haka muna sayar da abayoyi ga sunan kala-kala, Dubai, Egypt da sauransu. SPM Waru da Investment muna nan a kasuwar Kantin Kwari a gidan Alan Gubro, shago mai namba 52, 53, 54, 55. Don haka sai kun zo domin kashe kwarkwata idanuwanku. SDM Waru da Investment yana maraba da zuwanku da zuwan kowa da kowa. Na ce ba wasu tamkar ko. Kusa da online TV ga kafar wayar da al'umma. Masu kallon mu da sauraron mu barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Malam babban bakon barka dai. za mu so mu ji wani tsare-tsare kake wa kamfanin ka a yanzu haka. Gaskiya akwai abubuwan da muke so mu ƙara akan abin da muke, musamman kamar yanzu akwai wasu gurare da za a ga sun kira mu sun ce su ba su da karfin da za su, saboda abu ne sabo, duk lokacin da za ka fara abu ba za ka ɗauki wasu liabilities ka zo ka ɗora masa saboda ba zai tashi ba. Sai su ce suna da buƙatar su ɗauki cleaners a ƙarƙashin su, ba za su iya contract da kamfani ba, to amma kuma yaran ba su iya ba. To shine muke so mu shigo da wani tsari, za mu iya idan mutum yana buƙatar wannan zai zo mai ƙulla yarjejeniya da shi ta yadda za mu koya wa ma'aikatansa su wannan aikin, ya zama da cewa sun iya. A tsawon wata ɗaya yake so ya contract ɗin da mu, tsawon wata 2 ne mu zo mu koya wa ma'aikatansa, ko da bai contract da mu ya dauke mu a matsayin wanda za mu dinga aiki da shi ne da gobe. Sannan kuma muna so mu dinga harkar academic na shi harkar cleaning din, so ko da yawa harkar koyarwa duk muna da irin wannan tsarin, yana cikin plan din mu insha Allah. To masha Allah, yanzu kamar daga wani lokaci kake tunanin za ku shigar da wannan tsarin naku? Zuwa inda mai sai ma insha Allah Ƙarshen wannan shekara? Ƙarshen wannan shekara muna ta preparation abubuwa ne. To alhamdulillah. Wannan harkar cleaning naku, shin 'yan ƙasa sun san da ita kuwa? Gaskiya akwai wani abu da ya taɓa faruwa na ci dariya. Akwai wani gida da muka taɓa zuwa za mu wanke, to a lokacin mun fara aikin sai aka kira ni Kaduna zan je na ga wani aiki. So na je can na dawo kwana 1-2 na je na gani mun gama magana na dawo. To sai nake zuwa sai nake faɗa a wani yaro nake cewa da yake na je Kaduna ganin wani aiki saboda za a yi shi mun gama na can za mu. Akwai wani yana gefe na sai tuntsire da yare yake taɓa wani yake gaya ka ji wai wanke gidan ne za a tashi a je a Kaduna, saboda shi ya ɗauki harkar kawai a gargajiyance saboda bai san ta sai yake kallon a wanke gidan ne sai an ɗauka har Kaduna. To har wata ƙasa ana iya zuwa, ba inda mun je Lagos, mun je Abuja, mun je Kaduna, mun je Bauchi, mun je gurare da yawa saboda muna posting ana gani. Wani kuma ɗan nan ne ka masa a shago, mai yana da shago a Kantin Kwari amma a Sokoto yake, ya ji daɗin aikin kana kuma gidansa a ce yake, ya ce da Allah to in an gama da kanan za ku je gidana Sokoto ko za ku je gidana Abuja za ku mun aiki. Ta irin wannan muke za muka samu damar da muke shiga wasu garuruwan mu nan. Kuma wannan kamfani na kamar da kace yana da rijista da gwamnati? Yana da rijista, mun yi CAC, mun yi TIN, mun yi komai da inda ake bukata, mun ɗan yi wasu 'yan certificate kuma kananu haka. To masha Allah. Shin yanzu kana tunanin za ka iya ƙara ɗiban ma'aikata nan gaba? To ai daman ɗiban ma'aikatan ya danganta, yanzu kamar yadda na faɗa ɓangaren contract da muke da organization, a yau ɗin nan za a iya kira na a waya ce da Allah ka zo mun buɗe wani sabon asibiti, muna buƙatar ma'aikata kamar mutum 20, to a yau ɗin nan za mu ƙoƙarin samar da su. Amma irin wanda shi kuma ake fita wankin gida da waya, za ga yaro ya zo mai biyu wani gidan ma za mu ji muna cikin yin aiki, irin yaron da za mu ɗan aika su mana abinci da sai mu ga yana da himma kuma abin ya bayi sha'awa, to sai mu ci zai iya zuwa ofis ya karɓi form ya cike abubuwa ya zo mana da garanto ɗin shi ma da kanan ya zama ɗan kamfani sai mu fara fita da shi. To alhamdulillah. So wani kira za ka yi ga al'umma musamman waɗanda ba su da abin yi domin su ma su yi tunani irin naka don su ma su dogara da kansu? Gaskiya abin da zan ce shi ne, saboda mutane da yawa, ni kamar yadda na faɗa, kamar za ka je unguwa ne baka san gida ba, dole sai ka bi kwatance har ka je gidan, amma ka tashi fitowa tunda titi kake nema kawai ko ina za ka iya cucutsawa, ka san zai kaka bakin titi. To abinda na wakili ne kenan, na je an koya min haɗin da zan yi shara ne mopin, amma deep cleaning kamar yadda na faɗa
himma ce ni ta ban da wani mai gida duk duniya da ya koya min harkar cleaning irin wanda nake a yanzu. So da kaina saboda na sa abin a raina fashion ɗina ne, sannan da kaina nake ta bibiyar kamfanonuwa da suke cleaning nake ganin irin yadda suke, ni ma kuma na sa himma. To da haka duk abin da mutum zai yi gaskiya himma ita ce a farko, da jajircewa da kuma haƙuri. So da haka wannan shine mutum zai rage duk abin da yake so yi na farko kai ya shi ba shi da ilimin shi, ya fara neman ilimin shi. Yawa in ya nemi ilimin shi kuma sai ya san to me abin yake bukata, harka ce da take bukatar jari ko kuma harka ce da take bukatar himma. Da yawa suna ganin ba za su fara kasuwanci ba sai suna da jari, kuma jari ba mai baka jari, himma ce za ta baka jari. Yawwa to in mutum ya dage akan abin da yake da fashion a kansa, duk abin da kuma mutum ya kamata a ce abin da yake da fashion shine zaka iya sadaukarwa, ka jajirce ka iya yi. Amma duk abin da zaka yi in dai ba fashion ɗinka bane ba, to ba za ka yi karko ba, kana fara zaka cewa ni fa wannan harkar wahala ce. To shine yanzu duk wanda ya misali yanzu akwai wanda suke son su fara business irin naka, wace hanya za su yi? Gaskiya idan mutum yana so ya fara business irin nawa, na farko ya fara sanin shi, saboda akwai wanda suke zuwa su yi min magana ai sun ga an wanke gida kaza maybe an yi caji, sun ji yadda aka yi caji sai su dinga cewa suna a yanzu akwai kamfanoni sun fi guda uku wanda mun zauna da su ba wala dai sun gudu kawai daga ganin kun fara. Yawwa sun ga an fara suke saboda kawai su kudin suke nema. Yawwa maybe an je an yi wankin a gaban su an ce a 500 a 300 sai mutum ya ga cewa a to ai shi ma kaza ka to karshe sai ya zo ya bude bai iya ba, bai san yadda ake ba, karshe sai ya rufe gudu. To shawarar da nake ba mu duk wanda yake buƙatar irin wannan kamar yadda na faɗa, ai mana za mu fara yin consultation. In kana so za ka iya zuwa ka sami ma office ɗin mu zo mu nuna ma yadda ake, har wasu ranaku da in za mu yi aiki za mu ce ka zo rana ka za a aiki a gaban ka ɗan yi orientation ko da a ce na wata 2 ne. So in ka san yadda abin yake to sai ka yi ma ka je ka buɗe naka, saboda muna so mu ƙarewa. Gaskiya ne. To masha Allah. A ina ne inda za a same ku misali ana neman ku? Muna nan kan titin Gwarza Road, wata plaza da ake kiranta Batayya Plaza. Shagon yana nan mai lamba 12, an sa yi Aisha Nuni Cleaning Services. To masha Allah. So masu kallon mu da sauraron mu kun je da tattaunawa mu ta kasance tare da wannan dan kasuwa, da wannan babban dan kasuwa ne. Dan ni tunda nake tattaunawa ban tattauna da dan kasuwa irin sa ba. So dan haka insha Allahu a nan muka zo ƙarshen wannan hirar tamu da shi, kuma in yiwuwar dama ya bada zuwa gaba za mu gayyato ka insha Allah domin mu zo mu ƙara tattaunawa mu ji wani ci gaba aka ƙara samu akan wannan kasuwanci naku. Kuna tare da tashar Kusa da Online TV, don haka ku ci gaba da bibiyar mu, insha Allahu za ku ci gaba da samun shirye-shirye kala-kala kuma masu ƙayatarwa. Sunana Sani Suleiman Abdullahi dan almajiri. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Kusa da Online TV ga kafar wayar